Jama'a assalamu alaikum, barkamu da kasancewa a ABS Studio Goza. A wannan bidiyon za mu nuna muku yadda za ku haɗa busa ku da kanku. Misali ka ji wani busa baka da karan piano, to a wannan bidiyon za mu nuna muku yadda za ku yi wannan busa. Mun gode da kasancewa a ABS Studio Goza. Yauwa kamar yadda kuka ji wannan kiɗan, to za mu yi piyanon shi. Sunan wakan Ignite. To kun ga dai kiɗa ne kawai ne, ban sa komai ba sai bass. To yanzu za mu yi piyanon shi. To yauwa kun ji abin da muke da bukata a nan ko? A yanzu za mu nuna muku yadda za ku ɗauko shi zuwa kan kiɗa da kuke so.
riga da mun yi saving din shi. To yanzu za mu je mu ɗauko shi ko. To kun ji piyanon ko? To yanzu za mu ɗauko, za mu yi busa, mu sa a kai. To kada ku manta za ku cire wanda kuka yi sample da shi, wannan ɗin nan. Sai mu zo mu yi delete. Kun ga mun riga da mun yi busa. To yanzu bari mu saurara. To jama'a kun ga yadda ake yin creating din busa kenan a FL Studio Mobile. Wannan shine video na farko, insha Allah za mu ci gaba akan yadda ana creating din busa. Idan wannan video ya muku, muna so da ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar karrawa, kuma za iya turowa zuwa ga abokai masu harkan studio. Mun gode da kasancewa ABS Studio Goza.